fa'aujasa fi nafsihi kifatan Musa, annabi Musa sai ya ji tsoron karfa wannan fitinan ta tafi da imanin mutane, sai ya ɓoye abin a hatsa. Kulna la takaf, Allah ce sai muka ce mishi karkara zana, innaka antal a'la, kai ne a sama domin kana tare da gaskiya. Kai ne a sama tun da kana tare da gaskiya. Allah ya ce wa auhaina ila Musa ana alqi asaka fa idha hiya talqafu ma yafikun فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. نعم الله يجي وأوحينا إلى موسى. yanzu ba sun zuba abubuwan da suka zuba ba? Filin taro ya hargitse, ka suranta za ka ji ana irin ihu din nan, irin an ci gari. Fir'auna yana zaune yana kallo, Hamana yana zaune yana kallo. Falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi sihr inna Allah sayubtiluhu inna Allah la yuslihu amala al-mufsidin wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bi kalimatihi walau kariha al-mujrimun. Lokacin da annabi Musa ya ga kura ya tashi, kayan tsafi an baje koli, abubuwa sun rikida an canza, kala Musa sai ce ma ji'tum bihi sihir, yace duk abin da kuka zo da shi dinnan tsafi ne. Inna Allah sayubtilu, yace kuma Allah zai bata shi. Inna Allah la yuslihu amal al-mufsidin, yace Allah bai kyautata aikin mabarnata. Wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bi kalimatihi, annabi Musa yace Allah zai tabbatar da gaskiyarsa da kalmominsa walau kariha al-mujrimun, ko mujrimai ba su so. Wa auhaina ila Musa, Allah ce sai muka yi wahayi ma annabi Musa an alki asak. Allah ce ma annabi Musa jefa sandanka. Ba shi kenan in Allah ya ce kai kan ai an gama. An alki asal, Allah ya ce ma annabi Musa jefar da sandanka, fa idha hiya talqafu ma yafikun. Annabi Musa na jefar da sandan nan sai ta zama macijiya, sai ta dinga bin macizan tsafe-tsafensu da sihirce-sihircensu da duk kolin tsafi da suka baje. Sai macijiyar annabi Musa ta je tana haɗiye su, in ta haɗiye wannan raƙumin sai ta je ta haɗiye wannan bujumin, sai ta je ta haɗiye wannan, sai ta haɗiye wannan, sai ta haɗiye wannan, sai da ta lankwame duk kayan tsafin. Malamin tafsiri suka ce ta zo ta fasa kai a gaban Fir'aun. Allah ce Musa ka zo ka kama wannan abin ba. Allahu Akbar. Wa alki ma fi yaminika talqaf ma sana'u inna ma sana'u kaidu sahir. Allah ce jefa sandanka, duk abin da suka yi nan tsafi ne. Wala yuflihu sahiru haythu ata. Allah ce masihirci bai nasara a ko'ina, baya nasara a ko'ina. To shikenan sai ga sandar annabi Musa alaihi salatu wasalam ta cinye duk kayan tsafe-tsafensu, ta kuma dawo ta tsaya. Annabi Musa alaihi salatu wasalam je ya rike sandarsa, yana daukan macijiyar sai ta zama sanda. Ba shi kenan kuma in akwai wani ma ya shigo ba.
Allahu akbar. Allah. In ba ku manta kissan ashabul ukudud ba, duk juyin duniyan da zai yi shi sarkin ya kashe yaron ya gagara, karshe yaron ne ya ba shi shawara, sai da aka yi gangami to a wajen aka yi launcin din musuluntan mutanen ƙasa. Allahu akbar. Allahu akbar. In dai barna ce wallahi karka baka tsoro. Za ka iya gamuwa da jarrabawa wajen kalubalantanta, amma wallahi ba za ta yi nasara a kanka. Wallahi ba za ta yi nasara a kanka. In kuma akan ƙarya kake, kai sauri ka hutar da kanka. Wallahi ba za ka taɓa nasara a rayuwa ba. Kana so ka zama wani a duniya, kana so ka zama wani a cikin al'umma, kuma ka ce da dukiyar jama'a za ka sata ka zama wallahi a ta lokacin ka za dai ka tara dukiyar za ka tara, amma haka da ka kare a shan magani. Kimar kuma wallahi ba da ka yi ta ba, wallahi ba da ka yi ta ba. Ƙarya ne, wallahi ka bi wata hanya ba daidai ba kuma ka kulle, wallahi babu hanyar. In dai hanyar ba daidai ba ne to close ne. Wallahi ko dai ka dawo da baya ko kuma ka tike a inda kake. In hanya ka ɗauka na bin mata, wallahi ba da ka bulle ba, kawai ka sa ribas ka dawo. Duk hanya in ba daidai ba ce wallahi ba ta kullewa, wallahi ba ta kullewa. Idan kuma gaskiya ne ka yi haƙuri. Za mu ji yadda wannan al'amari ya faru. Annabi Musa ka yi ta dannan su a yi haƙuri, a yi haƙuri. Rana ɗaya sai ga Misir a hannunsu. Jama'a muna fahimta? To an gama da harkar tsafi, ga su a gaban fir'auna, igiyoyinsu da sandunansu duka babu. Macijiyar annabi Musa ta ci, kuma ga annabi Musa da annabi Harun ga sandarsa a rike a hannunsa. Fagulibu fawaka alhaku, Allah ya ce sai gaskiya ta tabbata wa batsala ma kanu ya amalu, duk abin da suke aikatawa sai ya lalace. Fagulibu hunalika, Allah ya ce sai aka yi galaba a kansu a wannan wajen. Wankalabu sabirin, sai suka juyo cikin kaskanci. Wa ulqiya saharatu sajidin, duka waɗannan bokaye sai suka faɗi suna masu sujuda ga Allah. Qalu, suka ce amanna bi rabbil alamin, mun yi imani da Allah ubangijin talikai. Sai ce rabbi Musa wa Harun, mun yi imani da ubangijin annabi Musa da Harun. Case closed. Waccan magana da annabi Musa ya gaya musu ta fada cikin zuciyar waɗansu da yawa daga cikinsu. Ya ce musu, ku ji tsoron Allah, la taftaru ala Allahi kadiban fa yusihitakum bi adhab wa qad khaba man iftara. ولا يفلح الساحر حيث أتى فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب موسى وهارون. قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. duka suka faɗi suka yi sujuda, suka ce mun yi imani da Allah ubangijin talikai, ubangijin annabi Musa da Harun. Ba sun yi imani ba? To bari ka ga yadda rayuwar imani kuma yake. Yanzu dai ka ji maganganun da suka yi ta kafin su yi imani, to yanzu bari ka ji kuma kalmomin su bayan imani. Babu wani abu da Allah zai ma gatansa a rayuwa, rahamar Allah ta cin maka, wallahi ka bar imani. Duk abin da zai taɓa ma imanin ka kai baya da shi. Karanta mana daga nan. Qalu amanna bi rabbil alamin. قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. قال فرعون آمنتم به قبل أن آذن لكم إن
هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها فسوف تعلمون لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ثم لأصلبنكم أجمعين قالوا إنا إلى ربنا منقلبون وما تنقم منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين قالوا sai suka ce amanna bi rabbil alamin mun yi imani ga Allah ubangijin talikai rabbi Musa wa Harun don kar Fir'auna ma ya dauka wata magana ce suka ce fa ubangijin annabi Musa da Harun Allahu akbar bayan su ma sun taro dagar ba kala fir'aunu sai fir'aunu ya ce amantum bihi qabla an adana lakum kwayi imani da shi ku ba da gaskiya da shi qabla an adana lakum kafin na muku izini to shi mumini na neman izinin wani ne wajen bin Allah Allahu akbar yana neman izinin wani ne wajen bin Allah? yawa nan ne idan suna tare da wani babba lokacin sallah yayi bai tashi ba za su tashi ba an yi asara ai wannan harkan zama da kuke na yalla ne sallah kuma tsakaninka da ubangiji ne na mai duka ne Allahu akbar saboda ka in bai tashi ba tun daga 11 har karfe 4 ko 5 su ma ba za su tashi kala fir'aunu ya ce amantum bihi qabla an adana lakum yanzu kwa ba da gaskiya da shi annabi Musa alaihi salatu wassalam qabla an adana lakum kafin na muku izini inna hadha la makrun makartumuhu fil madinati yace to na gano wani makirci ne da dama aka hada baki da ku aka shirya a cikin misira litukhriju minha ahlaha domin ku fidda mutanen misira daga garinsu da kun ji ana ce ma annabi Musa ya zo da sihiri zai fidda mutane su ma bokayen tsakaninsu in hadani la sahirani yuridani an yukhrijakum min ardikum bi sihirihima wa yadhhaba bi tariqatikum al-mutla su ma bokayen suka ce annabi Musa da annabi Harun sun zo ne da sihiri don su fidda mutane daga misira yanzu sun musulunta shi ma fir'auna ya jefe su da sun zo da sihiri don su fidda mutane daga misira jama'a mun fahimta amantum bihi qabla an adana lakum yace yanzu kwa yi imani da shi kafin na muku izini inna hadha la makrun makartumuhu fil madinati wannan wani makirci ne da aka shirya shi kuka shirya shi a cikin misira litukhriju minha ahlaha domin ku fidda mutanen misira daga misira ina yanzu su ma fidda mutanen ya dawo kansu to duk wanda ya shiga tafiyar shi ma sunansa kenan fasaufa ta'lamun fir'auna yace to za ku gane kuskuren la uqatti anna aydiyakum yace wallahi zan sassare hannayenku wa arjulakum da kafafunku min kilafin asabi idan aka sare hannun dama sai a sare kafar hagu to mutum ba zai sake amfani ba a rayuwarsa
summa la usallibannakum ajma'in, sannan zan tsire ku dukkanku. Kalu sai suka ce inna ila rabbina munqalibun. Allahu akbar. Kace ranka ya dade ya dama kun Allah da muku. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. To ina jin ko a suratu Yunus ne saboda tsaban shegantaka lokacin da za su jefa igiyar makalu bi izzati fir'auna irin za ka yi abu ka ce bismillah din nan. Na'am. فألقوا حبالهم وعصيهم وقالوا بعزة فرعون بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون. To lokacin da za a jefa to da sunan fir'auna aka jefa duk kuma tsiya ne duk kuma tsiya ne. To gashi nan yanzu ta juyi la uqatti anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf. Ya ce musu wallahi zan sare hannayenku da kafafunku a saɓe, thumma la usallibannakum ajma'in, sannan zan tsire ku baki daya. Qalu inna ila rabbina munqalibun, suka ce ai ga Allah za mu koma. A suratu Yunus suka ce la dayr, qalu la dayr inna ila rabbina munqalibun. Qalu la dayr, suka ce la ba inna natma'u an yaghfira lana ربنا خطايانا أن كنا أول المؤمنين. قالوا لا ضير suka ce yalla bai ba matsala ka sare hannayenmu da kafafunmu inna ila rabbina munqalibun, iyakaci dai ai za mu koma don Allah. Suka ce mu yanzu babban damuwan mu Allah ya yafe mu akan harkar tsafi da muka. Suka ce babban abun da ke gaban mu a suratul Taha قالوا آمنا برب موسى وهارون قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى. قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا فقد ما أنت قاض إنما تقضي هذه الحياة الدنيا إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر والله خير وأبقى. سكتي إنه من يأتي ربه مجرما هذا سنفار وعزي فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا. قال يتي آمنتم له قبل أن آذن لكم. Fir'aun ya ce yanzu kwa ba da gaskiya da Musa ku yi imani da shi da abin da ya zo da shi qabla an adana lakum, kafin na ba ku izini. Innahu lakabirukum alladhi 'allamakum as-sihr. Fir'aun ya ce na gani dama shine babban ku da yake koya muku sihiri. Ba an dawo kame ba. Innahu lakabirukum alladhi 'allamakum as-sihr, shine babban ku dama da yake koya muku sihiri. La uqatti anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin, yace zan sassare hannayenku da kafafunku a sabe. Wala usallibannakum fi juzu'in nakli, zan tsire ku a jikin itatuwan dabino. Wala ta'lamunna ayyuna ashaddu azaban wa abqa, za ku gane da ni da ubangijin Musa wa yafi tsananin azaba wa yafi tabbas. Kalu sai suka ce mishi lan nu'thiraka ala ma ja'ana min al-bayyinati wallazi fatarana. Suka ce yalla boy wallahi ba da mu sake saurara maka
maka. Allah Kun ji barazanar da ya musu? Lan nu'thiraka ala ma ja'ana min al-bayyinati, suka ce ba da mu sake fifita al'amarinka ba, ka faɗi wani abu mu ɗauka mu fifita shi ala ma ja'ana min al-bayyinati, akan abin da ya zo mana na hujjoji bayyanannu daga ubangijinmu. Wallazi fatarana, ko mu fifita al'amarinka akan ubangijinmu da ya kage halittar mu. Waɗansu malamai suka ce rantsuwa ce. Lan nu'thiraka ala ma ja'ana min al-bayyinati, ba za mu taba fifita wata maganarka mu saurare ta mu ɗauke ta mu aiwatar da ita ala ma ja'ana min al-bayyinati, akan abin da ya zo mana na hujjoji bayyanannu ba. Wallazi fatarana, suka ce mun rantsi da wanda ya halicce mu. Faqdi ma anta qam, suka ce ka zartas da duk abin da zaka zartas. Innama taqdi hadhihi al-hayat ad-dunya, suka ce iya abin da zaka iya kararwa kawai rayuwar duniyar mu. Akwai wanda bayan ya kashe ka zai bi kana hira ya ce a maka wani abu. Innama taqdi hadhihi al-hayat ad-dunya, iyakar abin da zaka iya kararwa kawai rayuwar duniya, ka kashe mutum ka tsire shi. Suka ce mishi faqadi ma anta qam, suka ce zartas da duk abin da kake so ka zartas. Inna amanna bi rabbina, suka ce fir'auna ka ji mun yi imani da ubangijinmu li yaghfira lana khatayana, don ya gafarta mana laifuffukanmu, wa ma akrahatana alaihi min asir, ya kuma yafe mana abun da ka tilasta mu ka dinga yi na sihiri. Wallahu khairun wa abqa, Allah shine mafi alkhairi, Allah shine mafi wanzuwa. In azaba ce tashi ita ce masifa, ba taka tana da iyaka. Kun ji martan da suka yi? Inna amanna bi rabbina liyaghfira lana khatayana wa ma akrahatana alayhi min as-sihr wallahu khairun wa abqa. Kuma sai suka ce wa fir'auna, innahu man ya'ti rabbahu mujriman, kuma ka sani yalla bai duk wanda ya je ma Allah yana mujrimi mai laifi, fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wa la yahya, suka ce zai shiga jahannama har abada ba mutuwa ba rayuwa. Suka ce ka saurari wannan da kyau. Jama'a mun fahimta? Haka ne. Wani daga cikin azzalumin sarakuna da aka taɓa yi a baya ya ji labarin wani bakon malami ya shigo garinsa. Malami ne na sunna, sai ce a je a kira mishi malamin. Aka kira malamin, su gaisa. Kai ne wani ya ce lallai ina jin labarinka da da'awarka da karantaswanka kaza kaza kaza, ya yaba ya yi fatan alkhairi. Ya ce malam kamun nasiha. Suna zaune daga shi sai shi kenan ya dinga jawo ayoyi na alkur'ani da suke magana akan shugabanci, idan shugaba ya yi zalunci, hadisai idan shugaba ya yi zalunci ga makomarsa a gaban Allah. Yayyayyayyayi da ya gama ya ce to na gode malam, Allah ya saka da alkhairi. Bayan kwana biyu ya tura, ya ce a kira malam. Aka kira, ya ce malam ka sake mun nasiha. Ya sake ɗaukowa, in shugaba ya yi zalunci, in shugaba ya yi kaza, in shugaba kaza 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 ne. Ya gama ya ce Allah ya saka da alkhairi. Bayan kwana biyu ya kira shi, ya ce malam kamun da sai ya sake dawowa shugaba idan ya danne talakawa. Ya ce malam kai baka iya wani wa'azi bane, sai na shugaba ya danne talakawa. Ya ce to yalla me yasa zan maka wa'azi akan abun da ba halinka ba? Na'am. Allahu akbar. To mutum kullum tare da shi kuke sallah, kuma ka ce zaka mishi magana akan sallah? Ai sai a dubi kuma ta inda ya gajiya, sai a matsa wa'azi ta wajen. In baya rike gidansa da kyau sai a gyara. ya ce don me zan maka wa'azi akan abin da baka yi? Ai dama ka ban na maka wa'azi. Ya ce to ta inda na gano wa'azin zai yi aiki ta nan zan yi. Amma kullum kana raba wa mutane abinci kuma zo ce ma ka dinga ciyar da mutane?
inda na ga za ka saci kudin su kuma sai in ce to a daina satin kudin mutane. Ai kai kace amma wa'azi. Shi yasa yana daga cikin wa'azi mafi amfani gare ka ka dinga zuwa inda za ka ji laifinka. Kar ka matsa wai kawai ka dinga jin laifukan mutane. Kai abin da ya shafe ka in za ka je ka tsaya ka saurara ka yi hakuri ka danna zuciyarka. Wani in ana magana akan laifuka in ya shafi laifin shi sai ya ce ana mai habaici. Ai Qur'ani babu wanda ya tsallake sai dai in ba za ka ji ba. Na sha fada ko mu da muke karatun wallahi matsewa kawai muke. Ya haka ne akwai wanda ya isa ya ce Qur'ani zai karanta ya fassara shi bai taba shi ba. Ai ba zai yi ba. Shi Qur'ani 100% a cike yake ba kuma wani malami da shi ma 100% a cike yake. Allahu akbar. Saboda ka in ka ji naka ka shanye kawai ka tashi ka tafi abinka. Mun fahimta? To Fir'auna sai ya gagara ɗaukan abinda annabi Musa ya gaya mishi dan uwansa annabi Harun. To yanzu gashi an samu ƙari, yanzu bokaye sun yi imani su ma sun dawo suna ma Fir'auna wa'azi. Kun ga an ci gaba. To wannan ci gaban ba zai yiwu ba in ba da jarrabawa ba. Suka ce innahu man ya'ti rabbahu mujriman fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wa la yahya wa man ya'tihi mu'minan qad amila salihati wadda kuma yazo ma Allah yana mumini ya aikata ayyukan alkhairi suka ce shi kuma makomarsa aljanna. Fir'auna yana zaune duk matsafansa yanzu ya rasa kowa. To yanzu bari ku ji kuma abinda su Hamana za su sake shirya. Shi yasa yana gaya musu wannan magana cewa zai yanki hannayensu, zai sare kafafunsu, zai tsire su. Kada Musa ne kauye in kuntum amantum billahi وقال موسى لقومه إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين وقالوا على الله توكلنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. To annabi Musa alaihi salatu wassalam yana jin wannan magana da daga bakin Fir'auna zai sare kafafunsu da hannuwansu, zai tsire su, ya dauki waɗannan matakai. Annabi Musa ya ji martanin da suka ma Fir'auna. Wakilin Musa ya kan annabi Musa ya ce musu ya kuma mutane na yanzu sun dawo yan uwa ke. In kuntum amantum billahi, in har kun yi imani da Allah na gaskiya fa alaihi tawakkalu, to ku dogara ga Allah. In kuntum muslimin, in dai ku musulmi ne, tunda kun yi imani to akwai jarrabawa. Fakalu suka ce alallahi tawakkalna, suka ce ma annabi Musa mun dogara ga Allah. Rabbana ya ubangiji la taj'alna fitnatan lil qaumi zalimin, Allah karka sa mu zan fitina wa mutanen da suke azzalumi, ma'ana karka ba su galaba a kanmu har su ɗauka a kan daidai suke ko jama'a su ɗauka a kan daidai suke. Wannan jina bi rahmatika min alƙaunin kafirin, Allah ka tseratar da mu cikin rahamarka daga mutanen da suke kafirai. Kun ji maganar su? Tun sun ce wa Fir'auna faɗaɗe ma an jaɓa, ka zartas da duk abin da za ka zartas. Shi kenan an gaba. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ɗauki sandansa da ɗan uwansa suka wuce suka fita. To yanzu dai gaskiya ta bayyana a cikin al'umma. Yanzu ba saura nazari ba, kowa kuma zai je ya zauna ya duba. Aikin Allah ne yake yi, kai ba da ka iya ba, kai ba da ka iya ba. Allah ke yi abun da ke haƙƙi a kanka, ka faɗi abin da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi umarni da shi ko suka yi hani da shi. Jama'a mun fahimta? Ƙalu suka ce inna ila rabbina munqalibun, suka ce ai zuwa ga ubangijinmu za mu koma, mu masu komawa ne zuwa ga Allah.
wa ma tanqimu minna illa an amanna bi ayati rabbina. Suka ce kuma baka ɗauki wannan mataki na azabtar da mu ba illa an amanna bi ayati rabbina lamma ja'ana, sai da mun yi imani da ayoyin ubangijin mu lokacin da suka zo mana. Suka ce azabtarwa a yayin riba tunda sanadiyar azabar imanin mu ne. Suka ce ba abin da ya sa ka ɗauki wannan mataki na azabtar da mu sai kawai don mun yi imani da ayoyin ubangijinmu wadda annabi Musa da ɗan uwansa annabi Harun suka zo da shi. Rabbana afrik alaina sabara. Suka ce Allah ka zuba mana haƙuri, ka saukar mana da haƙuri, wata wufana musulmi, Allah kuma karɓi rayuwar mu muna musulmi. Suka ce za mu jure, za mu shanye. Amma abinda suka roƙi Allah ya ba su haƙurin cin jarrabawa. Suka roƙi Allah in ma wannan jarrabawar ita ce ƙarshen rayuwarsu to ya karɓe su suna musulmai. Jama'a mun fahimta? To sai mu kwana sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu dora. Allah ya muku albarka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.